shago ina zuwa na ci mun sai mun banna ilos duk sun watsa min su cire min rufa sun san kwalwa na biya nayi wannan abu sun san wahalar da nayi wannan abu. Matashiyar jaruman na TikTok wato Rahama Sa'idu ta haɗu da hushin hukumar da ke kula da sanya allunan sanarwa akan tituna na jihar Kano. Hukumar ta karyawa matashiyar allon sanarwar shagonta ta kuma rusa wata rumfa da take jikin shagonta abinda ya saka matashiyar yin kuka da idanunta. Rahama Sa'idu da aka sani a da fara'a da wasa da dariya an ganta ɓaci da rai 100% a wasu bidiyoka da ta saki a manhajar TikTok. Muna dauke da ƙarin bayani dangane da abin da ke faruwa tsakanin Rahama Sa'idu da abin da ta kira gwamnatin jihar Kano. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure, kada na subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Sannan da matashiyar na yar TikTok wato Rahama Sa'idu. Sanin kowa ne ta buɗe katafaren shagonta wanda take kira Rahama Collection, wanda ta buɗe shi a jihar Kano. Shagon na Rahama Sa'idu yana kan titi ne inda ta sanya allon sanarwa domin ka tabbatar ko kuma ka gane inda shagon yake, wanda hukumomin da ke kula da saka allunan sanarwa akan tituna domin biyan haraji wa jihar Kano suka bincika suka kuma tabbatar da cewa Rahama Sa'idu ba ta da wani hurumi ko kuma wata doka ko wasu takardu ko kuma lamuncewa na hukumar da ta bata izinin talaka allon sanarwa akan titi, wanda ya janyo hushin hukumar ta rusa mata allon sanarwarta tare da lalata mata wata rumfa da take gaban shagonta, wanda ya zama sanadiyar kokawar Rahama Sa'idu. Yanzu haka Rahama Sa'idu a kafafen sada zumunta mabambanta ta koka ta kuma nuna rashin yin adalci ko kuma kyautatawa da take zargin hukumomin sun mata. Rahama Sa'idu dai ta bayyana cewa hukumar da ta lalata mata allon sanarwa ta kuma lalata rumfar da ke kofar shagonta ta tabbatar mata daga gwamnatin jihar Kano ne, inda ta zargi gwamnatin jihar Kano da rashin bata notice ko kuma gargadi ko kuma shaida mata ga hanyoyin da ya kamata ta bi domin ta kafa allon sanarwarta akan ka'ida. Rahama Sa'idu yanzu haka ta sha alwashin cewa za ta ɗau duk matakin da ya kamata, za ta kuma yi duk mai yiwuwa akan ta ga an biya ta ɓannar da hukuma ta mata. Inda Rahama Sa'idu ta tabbatar ma manema labarai da kuma al'umma da ke bibiyar ta a kafafen sada zumunta cewa ita ba za ta lamunci wannan al'amarin ba. To koya kuke kallon wannan al'amarin? Ku biyo mu a comment section domin tafka muhawara. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure, ka danna mu subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.